Salamu alaikum, barka da zuwa tashar mai suna Ankutop TV. A yau ne nake zuwa muku da sabon littafi mai suna Yadda na ci Jamila. Yanzu za mu shiga cikin littafin gadangana. Hafiz na kwance kan gadonsa tunanin irin cin da zai yi wa Jamila kawai yake gashi dai yau ba kowa ya san kuma sai dare 'yan gida za su dawo. A zuciyar shi yana kiyasta irin salo da style kala-kala da za su yi da Jamila. Yana so ya yi mata irin cin da ba za ta taɓa mantawa da shi ba a rayuwarta. Can sai ya ji burin shi na ciwo cikin wando, tana kokarin yaga gajeren wando ta fito. Sai ya tashi ya cire wandon ya kwanta zigidir da bura a miƙe. Yana kwanciya ya je an kwankwasa kofar ɗakinsa, ya yi murmushi da jin daɗi cikin ransa. Ya ce, "Dalin Jamila, ai kofar a buɗe take, ina jiran ki." A hankali ta turo kofar tare da shigowa cikin nutsuwa, ta rangada sallama da zazzakar muryarta. Muryarta na sauka kan dodon kunnen Hafiz. Ya zabura ya tashi zaune a tsorace tare da ɗaukar fulo domin ɓoye gorar shi da take hamimi a iska. Ya kai idonsa bakin kofa inda mai sallama take yana tozali da ita sai ya saki baki ga Lala. Ita dai ba ta da tsawo, gajerar mace ce irin matan nan da ake kira karamar ƙasa arzikin man fetur. Fatar jikinta fara ce, ga ta da taushi ga sheki, tana sanye da ƙananan kayan yankanti, riga wando. Idan aka fara bayyana maka irin kyawun fuskarta, mai karatu sai ya jika wandonsa. Idanuwanta masu ruwan zinare da hancinta mai kama da murfin biro, sannan leɓanta mai sheki da taushin kallo. Wuyanta bai da tsawo sosai, kirjinta kuwa tana sanye da wata riga marar hannuwa. Wuyan rigar mai faɗi ne sosai ta yadda ya gaza rufe nonuwanta. Kusan gaba ɗaya nononta mai girma da tsaiko yana bayyana ne, iyakar kan nonon ne kawai rigar ba ta bayyana ba. Nonuwan ai suna da girma sosai, kowanne zai kai girman karamar ƙwallon kankana. Suna a tsaye ne garau, babu alamar kwanciya a tattare da su, kamar an ɗauko ƙwallon kankana an ɗora a kan ƙirjin nata. Haka nonuwanta suke a tsaye, kan nonon nan kuma ya yi tsini har tana turo 'yar ƙaramar riga wacce ta matsa jikinta gamgam. Idan aka gangara kan kugunta kuwa, kugun nan kamar na damusa ya shige ciki sosai, sannan kwankwasonta ya yi wani tsini ya buɗe kamar turmi. Malam, na san hoton da kake gani a cikin idon zuciyarka to ta wuce nan. Hakan tana sanye da wani matsatsen wando ne, leggings ya kama jikinta, kowane lungu na jikinta. Hakan ya ba gindinta damar bayyana har ta sawun belin ɗin nata mai tsini ya bayyana. Ana ganin yadda wandon ya kwanta cikin tsagar gindin nata. Hafiz na cikin kallon wannan sabuwar halittar da bai taɓa tunani akwai irinta a duniya ba. Sai ta yi wani juyi ta nuna masa bayanta. Wai sai da Hafiz ya zabura daga ganin duniyarta. Kamar yadda kwankwasonta yake da faɗi, haka duwawunta yake da girma, gashi ya wani buntsulo waje kamar an ɗora mata shi. Tudun duwawunta kuwa kamar in aka ɗora mata kofin ruwa zai zauna. Don haka matsatsen wandon nan ya ratsa ta tsakiyar duwawunta ya bayyana komai. Kai daga ganin ta kasan tafi kankanar ruwa. Hafiz ya lallabo da murya da ke can ƙasa ya ce, "Zi." Ta amsa, "Na'am ya Hafiz." Hafiz ya ce, "Zi, ke ce haka?" Ta ce, "Gani kuwa." Zi ta amsa tare da matso jikinta cikin riga mai tada sha'awa. Cikin inda da kama Hafiz ya ce, me kike a nan?" Can ƙasa zuciyarsa kuma ya kasa daina kallonta. Yana mamakin yadda aka yi bai taɓa kula da Zi tana da irin waɗannan kayan marmari ba. Zi ta tuna da huɗubar Jamila cewa babu abin da ya firgita Hafiz irin nonon mace. Sai ta fara tako cikin rausaya tana karkada kogo, ta karasa har inda Hafiz ke zaune bakin gado, ta rankwafo gaban fuskar ta, kan nonuwanta suka fito daga cikin riga suka fito fili. Sannan ta ce, "Yaya Hafiz, ba ka san abin da ka gani ba ne?" Hafiz ya kalli kirjin Zi ya ga yadda nonuwanta suke a tsaye ga su a gabansa. Kan nonuwan nan ya yi wani tsini kamar kan bulumboti. Wata guguwar sha'awa ta kwashe shi, ya haɗe yawo. A zuciyarsa na cewa kawai ya yi amfani da damarsa duk da cewa ƙanwarsa ce. Zi ta fizge fulan da ke hannunsa wanda ya rufe gorarsa da shi. Zi ta yi wata iriyar ajiyar zuciya domin ganin abin da ke gabanta. Burar Hafiz ta yi matuƙar burge ta. Kwanaki da ta hango ta tana cikin hannun Jamila ne ba ta ganta da kyau ba. Burar Salis kuma ba ta kai rabin ta Hafiz girma ba. Nan ta kai hannunta ta cafke burar Hafiz. Na cikin tunani sai ya ji wani hannu mai laushi da sanyi akan borarsa. Ta kama ya yi wata iriyar miƙa tare da linshe ido, ya ƙara da ajiyar zuciya. Ku kasance da mu domin jin na biyu. Wannan shine ƙarshen kashi na 1. Ko kuma ku danna subscribe domin daga zarar na karanta na ɗora za ku gan shi a saman wayar ku. Sai dai kawai ku danna play. Sai anjima. Ba na dama.
yaran zan ciccire su ni suti ayya mai malamar dun me ka halakar da ni kirjina yaki da kai haka ne mutum nawa ke ci a cikin garin Jadina a cikin Jadini wallahi tun ran da mai gida na ya aure ni na ci mutane a cikin Jadinin nan mutane 57 57 na ci yan Jadini 57 na ci to yanzu ke ce aka ce ke aje nama a cikin ɗaki buhu 4 ko waye cefu ne ta aje to ke buhu nawa ke aje abin da ya sa ba nawa a daki na wallahi zan ga maka gaske dun ka ci ubana a kirji na yanzu ma ko zan mutu a dare yau ban sani ba na'am Allah mai malamala baka da mutunci duk me kana halakar da rayuwar mu yanzu ni su ta abin da ya sa da na kusa shekaru na ta kai wanda baran ci sake in kama ba ka san dama akwai shekaru da dama in mutum ya kai ba za ka kama ba sai dai ka aiki yaro ya je ya kama maka na'am yanzu a yaranki mutum nawa ke ba maita mutum nawa cikin ƴaƴanki ba cikin ƴaƴana Allah sai dai yaro ɗaya ne kawai wanda baya ci to yaro ɗayan nan kuma nayi in kashe shi to wani yaro ya biyo ban ai kalbin din banzan mutumi sunan shi kalbi mijina ne sunan shi kalbin to tunda shi ba maita ba ai in dai kai ba maita ba mace ta aure ka in dai mace ne mai ta kai namiji ba kai ba maita ba dole a cikin ƴaƴanka akwai wanda zai fita kwaye daya amma kwaye ɗaya ne zamu baka lift da shi na wanda zai bi ka bara mu to me ya sunan wanda ya bi mijin wanda ya bi mijin sunan shi don me zaka tambaye sunan shi ba ni wuta a'a zan ga maka faɗi wallahi zan ga maka faɗi sunan miji ya haifu fa da yar shedin da yar shedin sun haifu da yar shedin yarinya din kuma na so in kashe ta da nakuda ban iya ba na bashe ciwo lokacin tana da ciki ban iya ba amma sai dai yaro ɗaya ne ya gaje ni mu ne muke yaki a shedin shine nake aiko ya je ya buga mini yanzu a daki na ni sutin ina da nama buhu 8 a daki na buhu 8 ni sutin ka san me malamala ka sani me malamala fa shekaru na 70 ne fa me malamala ina da shekara 70 fa me malamala wai shekara na 70 me malamala yaro zai zama jikana shi zaka zo ka raina mini wayo wai soyayya za mu yi wai haba me malamala me na ci maka ne dan Allah dan annabi me na ci maka ke kama wannan ke ce ba za ki saki ba abin da ya sa ba ai cifu ta riga ta ba mu ita to yanzu an fasa ko ba a fasa ba dole mu fasa dun uban mu ka kakkashe mu gaba ɗaya ne rubutun da an yi a goshinta 5 guda 3 za a shirya yanzu ma dama azumi ne ta rubuta gashi nan ma azumi tana gogewa wannan ka ba a goge gashi azumi tana wallahi azumi tana gogewa yanzu da dosta tana gogewa yanzu azumin tana gogewa yanzu dama azumi ne ta sa dama tun ran da ta je ta buga ta a injin ta je nika lokaci tana da aure da ta buga ta a injin sai dama mun ka hada kanta dama da ƴar uwanta sunan dan uwanta din kuma sunan an goge da sa an goge damuwan da kun sa a jikinta tsutsan kun cire tsutsan ba a cire tsutsan ba ni na ci sa ba shi yasa dama yanzu ba a cire ba a'a tsutsan gashi za ta fita wallahi mai malamala yarin yana bara tashi da komai a gidanka a cire wallahi ana cirewa wallahi mai malamala dama muka jara wuta dama iska muka tura mata a cikin ta ai kullum kuna ganta timtim nan to wallahi iska din ya sabe ya fita gashi na sabewa azumi amma ki tara mana abun mu a kwarya karki zubar da iskan nan wallahi karki zubar da iskan nan azumi in ki zubar da iskan nan gara fa ki cire shi fa ki je ki aje a bakin tururuwa din wallahi ka wuta azumi ki zubar wallahi in mutum da iskan nan wallahi zai ci ubun mu da dare nan Allah zai cire mu Allah zai ci ubun mu da dare nan ki zubar da iska ne dama muka dirga mata a cikin ta ana ganta bulbul nan wallahi iska ne muka tura mata dama muka ce za mu ba ta lafiya rana ɗaya kawai sai ka ji kut ta rasu dama shi yasa dama muka ce bara mu kwantar da ita ba don in kwantar da ita za a gane shi yasa muka rage ta yanzu mun sake ta yanzu ni kan azumi na riga na sake ta yanzu mu kan mu fita faɗaɗɗe fa wallahi mu fita daɗe ba yanzu da azumi dama mu da muka kama yarinyar nan bari in gaya maka ni su nake gaya maka mu da muke akanta ga azumi
ga cafu ga nisu suti ga matan bana a shaɗin sunanta Amina ga Amina yanzu ba ga wannan ba muta ta ya zan gaya maka Hanatu sunu diya ga wannan yar Hanatu sunu diyan nan ita ne dama suka ce dama sa su kashe yatan nan ma yar falin nan to ku bi da hannun ku tafi a cikin yanzu ga ku tafi ga za mu raka ku da wuta yanzu za mu a tafi tafi kawai ba damuwa wallahi dama muna fita dama za mu tafi muna irga dama za mu tafi wallahi talai za mu tafi ku tafi yanzu ni kam magana ya kare lamban waya 081 ni kam 00 wallahi tallahi gara mu bari 6217 lamban mai marmala a tafi Allah za ka wuta mu yi musu rakiya a kana ka wuta wallahi ku tafi a cikin salama mun tafi bye bye ayya me mala yo mutum bye bye ayya bye bye ayya Dena dariya. bye ka san dama ni su dama ina zumunta bari in yi mana wakan zumunta ai wakan zumunta mu ai wakan zumunta mai daɗi ai mana wakan zumunta shetan wawa dolo barwa na da kai ba shetan raina ba na ka ba shetan wawa raina na yesu ne shetan wawa dolo barwa na da kai fa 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 raina shi kenan mai malamala fa wallahi mun cire wallahi amma wallahi mai malamala na sani yanzu mun rasa nama a shaidin dun yanzu duka mutane shaidin za su dinga so wallahi mun rasa nama yanzu ya za mu yi ne mai malamala iska mu bai bar ba mu mai ta din ba mu bar ba asiri din ba mu bar ba yanzu mai malamala ka amma da mun san zaka girma wala da mun kashe ka tuntuni amma mun tafi sai rakiya a tafi ga wuta mu yi rakiya ku daga ta kawo ta Da a cewa ya ɗaukar rana.